sai an zo da su kashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Aba yanzu ke kina da lambar waya ta ba za ki iya kira na ke gaya min ki ce ga abin da ya sami yaro ba. In samu in taso in zo in kwana ina jinyar yaron nan. Kawu ka shiga dai mota mu tafi in ya so an jima ma dawo ko? Wani tsinan nan zai shiga mota ya tafi bai je ya ga yaro ba. Yaro ya zama jini ya zama hantam. Wannan yaro jina nake kamar rabin zuciyata. Ya ne jikin bacci yake ba ke na tambaya ba. Ba shi da wani ciwo kawai ita ce ta gaggaya masa bulannan ne yanki jiki ya faɗi. Me kika gaya masa? Wanyo. Na shiga. Kuma ban yi tunanin maganar da Na ce me kika gaya masa? tambaya na yi akan ko ina son ce masa ba na son. Na rantse da Allah Maryam kika sanadiyar mutuwar mijinki wallahi ni ma za ki rasa ni. Kin yi asarar mutane biyu kenan. Akwai binciken irin da kuka dinga ɗiban kuɗi kuna kasabtawa a lokacin da ya shiga matsala ta rayuwa. Ni ma akwai takaddun binciken da muka yi a kanka na wasu kuɗaɗe da ka taɓa karkatarwa daga ofis ɗinka. Kai Abu, ka yi tunani ka zo mu gyara barnan nan tare da kai. Magaji ba zan gyara barna da barna ba. Yanzu dan zan ga mijina sai na nemi izini gurin wani? Wallahi babu wanda ya sai hada da ganin mijina. Kamata yayi ka karɓi abincin nan kai shiru ka kai loma bakinka ko ka haɗe ko ka tufa. Ya guri Dr. Asiya. Dr. Asiya. Bismillah. Wani suka karɓi aurenka lokacin auren iyayenka na zahiri ne suka karɓi maka aurena ko na goge. Da Jamila dan Allah bar wa. Ga dakin tsaya. Ban san me MD ya gani a cikin yarinyar nan ba. Wanda ya faru. Matar MD ce take so ta kashe shi da wuka goguwa. I almost killed my husband, Amina. Calm down. Kai ma kana cikin waɗanda ake zargi. Wa ya gaya miki wannan magana? Matarsa. Idan ba za ki iya ba, ki bar mu faɗa. Faɗan nan ba naki bane, Jamila. Ki bani da kayana. Fara magana. Ban da lokaci. Muna son ki zama sanadiyar mutuwar mai nasara a gobe ko cibi. Da gaske ne za ku ban miliyan 250? Jamila zai iya kai wa naira miliyan 300. Ta Allah ka daina zubar da hawayenka saboda ni. Wallahi na tuba ba zan sake ba. Wallahi ba zan sake ba. Kira mu. Wa zan kira. Kira min Jamila. Mafarki nake kada dai labarina kenan, labarina ƙarshen soyayya kenan.